cak hakan mutuwa zanyi duk yadda zaki kiyo yadda zangano ki ko da zaki ji nauyi na ɓace lokuta ke nake ta bibiya saboda kauna da sanki suna zama ne duk inda zangano ki nan ni zan tsaya ko da cikin garwashin wuta kike a zaune. Zukatanmu har yau suna a haɗe babu wasan ɓuya-ɓuya. Kulle idanuwanka sannan ka buɗe za ka tabbata san ka ya kama ne. Na yi mafarkin ni da kai min ya aure muna a ɗakinmu a zaune. Sai mun yi face to face a zuciya zan samu happiness. Idanu ganin ki suke interest a cikin zuciya ta ke kika zan first. Cikin mata ke na bawo best ba wanda zan ce ita ce nas. Tsakaninmu babu wani kes sai mun yi aure ma za mu fara ras. So karkace da shi jobless. Soyayya tana kai mutum garin da zai je ya zama homeless. Burin kowa a soyayya jin daɗi ta kai ga endless. Karkisa in je in daina numfashi ban so a kira ni useless. Ya baya mana nisa ko birnin sin ne zai mun kusa. Ta dajin san bisa zan ratsa da kafafu in zan isa. Maganganu a zuciya na kunsa sai na taho gare ki zana fesa. Dan halin ki shi ya sanya na kyasa gamo da ke kawai shi na kosa.